أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مسكين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يشتري من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببعضكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece na Litinin wanda ya daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya kamar da malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Mai girma da daukaka yace inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Lalle Allah ya sayi mu'minai kawunan su da dukiyoyin su Allah ya saye su ba kudi zai ba su ba. Yace bi anna lahumul jannata, lalle zai ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi, suna yin yaki a cikin hanya Allah su mu'minai. Fayaqtuluna, wato ana kashe su hilin daga. Wa yuqtaluna, su ma suna kashewa. Dan haka ko su kashe ko a kashe su. Wa adan alaiha haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah yace alƙawali ne gare shi a cikin at-tawra da injila da kuma alqur'ani. Dan haka ko mu'mini ya kashe ko a kashe shi, to dan aljanna ne. Yace wa man aufa bi ahadihi minallahi, wanda duk ya cika da alƙawalin Allah, to fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi. Allah yace ku yi farin ciki da kasuwancin ku wanda kuka yi shi da Allah. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wancan shine rabo babba. والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله غسكيا وبشر المؤمنين. الله يا كاو سوبر مؤمنين يتي التائبون سوني ما سيوان توبة. العابدون سوني ما سيوان عبادة. الحامدون سوني ما سيوان غوديان الله. دا أبن دا الله يباسو كو كتان كو ديواسنا غوديو. Yace as-sa'ihuna, sune masu yawan azumi. Do ta karamar lalura ba ta hana su yin azumin Ramadana. Yace ar-raki'una, sune masu yawan ruku'u. As-sajiduna, sune masu yawan sujada. Al-amiruna bil ma'ruf, sune masu yin umurni da abu mai kyau. Wannahuna 'anil munkar, kuma suna yin hani dangane da abin da Allah yake. Wal hafizuna li hududillahi, kuma suna kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce wa bashirul mu'minina, a faranta ran masu imani. Ma kana lin-nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil-mushrikina walau kanu li qurbi min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce ma kana lin-nabiyyi, bai dace ba ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Bai kamata ba ay yastaghfiru lil mushrikina, su nema ma mushrikai gafaran Allah. Walau kanu uli qurba, koda wato mushrikan nan sun kasance ƴan uwansu ne na kusa, to bai kamata su nema musu gafara Allah ba. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su mutanen nan ƴan wuta ne. Dan da ka gane mutum kangararre ne, to ka hita batun shi kawai. وَمَا كَانَ اسْتِجْبَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا وَمَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ.
to wani zai iya cewa ai annabi ibrahima ya neman babansa gafara Allah kuma baban nashi mushriki ne sai Allah ya kawo magana yace wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi Allah yace ba komi ne istighfarin annabi ibrahim baga baba ne gafarar da ya neman ma ubansa illa an mau'idatin face alƙawali ne wa adaha da ya alƙawalata ta iyahu ga baban nashi dama shi alƙawalin sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan go shine falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi lokacin da ya bayyana gare shi cewa maƙiyin Allah ne zahiri zuciyar shi ta bushe tabarra'a minhu sai ya zara hannun shi dangane da shi kawai he tabatu ne yace inna ibrahima la'awahun lalle annabi ibrahima mai yawan mai da lamarin shi ne ga Allah halimun kun mai hakuri ne wala kana yace wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da izhadahum Allah bai kasance yana halakar da mutane ba bayan ya shiryar da su hatta yubayyana lahum ma yattaqun har sai ya bayyana masa abinda za su kare kansu game da azaban Allah inna Allah bi kulli shay'in alim lalle Allah ga dukkan komai masani ne wama lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir yace inna allaha haqiqa allah lahu mulku samawati wal ard gare shi mulkin samai da kasa yake yuhi shike rayawa wai mai tukuma shike kashewa wama lakum min dunillahi min waliyyin ba ku da wani majibinci koma da bayan allah wala nasirin ko kuma wani mataimaki laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar Allah yace laqad taba Allahu ala nabiyyi haqiqa Allah ya karbu tuba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal muhajirin da wadanda suka yi hijira suka baro garuruwan su suka tai Madina dan taimakon annabi wal ansar da mutanen Madina wanda suka karbi baki Allah madaukakin sarki yace allazi nattaba'uhu sune wanda suka wato bi annabi su dalibansa fi sa'atil usrati cikin lokacin kunci min ba'da ma kada tazigu qulubu fariqin minhum bayan zukatan wasu daga cikin su sun kusa su karkata su fasa musulunci summa taba alaihim sannan Allah ya karbu tuba akan su innahu bihim ra'ufur rahim lalle Allah game da su mai rangume ne kuma mai jin kai ne wa wala salasatil ladina khulilu hatta ila baqat alayhi wal ardu bima rahabat wa baqat alayhi anfusuhum wa zannu an la malja min allahi illa ilayhi summa taba alayhim liyatubu inna allaha huwa tawwabur rahim to Allah ya yahe mu mu'minai sai mutum uku ne ba a yahe musu ba daidai wannan lokacin sai zuwa gaba shine wa ala salasatil ladzina kullifu Allah ya karbu tuba akan mutanen nan uku wanda aka jinkirta karba tuba su hatta idza daqat alaihimul ardu har lokacin da ƙasa ta kunci gare su su mutanen nan guda uku bima rahubaddid da yalwatta wadaqat alaihim anfusuhum kawunan su suka yi kunci gare su mutun yaji bai san kai ne saboda Allah bai so ne sai yaji shi kai ne bai san kan shi yace wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi suka tabbatar da ba su da wata majuya nan ga Allah sai wuri ne summa taba alaihim sannan sai Allah ya karbu tuba akan su liyatubu domin su tuba inna Allah huwa tawwabur rahim lalle Allah shine mai yawan karba tuba kuma shine mai jin kai ya ayyuhal ladina amanuttaqullaha wa kunu ma'as-sadiqin to wannan aya tana nuna mamu duk mumini ya kamata duk wanda zakai tare da shi ka san wane ne shi sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanuttaqullaha ya ku wadanda suka yi imani ku ji tsoron Allah wa kunu ma'as-sadiqin ku kasance tare da masu gaskiya
don haka ya kamata abokinka ya zama mutumin kirki ne, wurin zamanka ya zama wurin mutanen kirki kake zama. Dan yan aka zo kama mutumin banza, mutanen banza, in kana wurin banza baka hita duk imaninka, amma in kana wurin mutanen kirki in aka zo kama mutanen banza kaga kasha koda kai na banzan ne. To dan haka ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ku yi tare da masu gaskiya, shi aya ke nufi. Yaya ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum min al-arabi ay yatakhallafu ar-rasulillahi wa la yarghabu li anfusihim an nafsi dhalika bi annahum la yusibuhum dhaba'u wa la nasabu wa la makhmasatun fi sabilillahi ولا يدعون موجع يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا الا كتب لهم به عمل صالح ان الله لا يضيع اجر المحسنين. الله ساكر الخير الله جي كما هيفا. الله مدوكاكين سركي يچه ما كان لاهل المدينه ومن حولهم من الاعراب بيا داچي بغا متانن مدينه دا نغيفان سو دغا cikin larabawan kauye ayyata kallafu an rasulillahi sai jinkiri ga barin umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala yargabu bi anfusihim an nafsi kuma bai kamata su yi san kansu ba fiye da san annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka cika mumini ba sai ka yi san annabi fiye da kanka. Kaga san Bahaushe ya ce duk soso ne amma san kai yafi, haka malam Bahaushe ya ce ko. To shi kuma in kana son ka zama na Allah sai ka yi son annabi fiye da yadda kake son kanka. Idan arna san daga takobi za su sara kan annabi, to ka janya annabi ka mika naka su sare na annabi ya tsira, shine ka cika mai imani. Allah madaukakin sarki yace zalika haka yake bi annahum cewa su mu'minai in suka ta hilin daga la yusibuhum zama'un wata kishirwa ba za ta same su ba face sai an rubuta sakamako na musamman. Don haka in ka ji kishirwa hilin daga, to za a rubuta lada ta wannan kishirwa da ka ji. Allah madaukakin sarki ya ce wala nasabun ko kuma wata wahala in ta same ka hilin daga. Ko yanzu lokacin zuwa wajen wa'azi, hanyar wa'azi sai ka sha wahala, ko mota ta lalace, ko babur ya lalace, ko wani abu mai kama da haka, to wannan matsalar da ka samu sai Allah ya rubuta ma ladarta. Yace wala makamasatun fi sabilillah, haka in yunwa in ka ji yunwa a cikin hanya Allah sai an rubuta ma lada ta yunwa da ka ji. Allah madaukakin sarki yace wala yadauna maudi'an yagizul kuffara, Allah yace su mu'minai ba za su taka wani mataki ba wanda yake bakanta ma kafirai rai face sai an rubuta musu lada wannan abu. Na cigaba yace wala yanaluna min aduwin nailan, ba za su samu wani abun samu ba daga wurin makiyansu face sai an rubuta lada. Don haka kun je hilin daga kun kashe arna kun samu ganima, to kuma sai an rubuta muku lada. Shine illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai mun rubuta musu wato sakamakon aiki mai kyau. Inna Allah la yudiu ajral muhsinina, lalle Allah bai tozartar da ladan masu kyau da ta aikin su. Wala Allah ya ce wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan, Allah ya ce ba za su yi wata ciyarwa ba in za a ta yaki ko kuma wurin yakin face wannan ciyarwa sai an rubuta lada ta musamman. Allah ya ce wato ciyarwa karama ce ko babba ce, Allah ya ce sai an rubuta sakamako. Don haka mu babbari ana barin mu baya ƴan uwa, madama aka ce za a ta yi wa'azin Qur'ani, in baka da halin zuwa wanda zai je dauki wani abu ka bashi kana da sakamako babba. Amma mu shiru ba mu je ba, dukiyar mu bata je ba, akwai matsala. Don haka in baka je ba dukiyar ka ta je. Allah madaukakin sarki yace wala yaqta'una wadiyan, wato ba za su yanke wani kwazazzabo ba, shine ba za ka ketare wani kwari ba in zaka tai wurin wa'azi ko kuma zaka tai yaki face sai an rubuta lada wannan ketare kwari da kai. Shine illa kutiba lahum, face sai mun rubuta musu sakamakon wannan abu. Liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, dan Allah ya saka ya musu da mafi kyawun abin da suke aikatawa. Wa ma kana lum
يَنْفِرُكَ Allah saka da alkhairi Allah ya ce wa ma kana al mu'minuna liyamfiruka patan bai dace ga mu'minai ba su hita yaki gaba dayan su su ba annabi ba daidai bane Allah madaukakin sarki ya ce falawla nafara min kulli firqatin minhum da'ifatul yatafaqahu fid din Allah ya ce wato inama wato da'ifatun wata jama'a ina ma na fara min kulli firqatin minhum da'ifatun ina ma wata jama'a daga cikin mu'minan kowane yanki a samu wata wasu al'umman a tafi da su yaki a bar wasu gida liyatafaqahu fid din dan su rika fahimta addinin musulunci wajen annabi sallallahu alaihi wasallam wasu kuma na can suna bugawa da arna Allah ya ce wal yanzuru qaumahum dan su gargadi mutanen su su wadanda aka bari suna fahimta addinin idza raja'u ilaihim lokacin da suka dawo zuwa gare su la'allahum yahzaruna cewa su ko sun ji tsoron Allah sadaqallahul azim abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda karancin ilimi Allah shi ga